ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah makadaici mahalicci da kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da rahamarsa da kaddare rayuwarmu ta kawo wannan yammaci na Juma'a 19 ga watan Shawwal, hijirar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1443, da yau ya yi daidai da 20 ga watan 6 ga watan 5 ne? 20 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa alaihi salamu shekara ta 2022. Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah godiya wanda ya kaddari muna cikin rayayyu aka yi Ramadana lafiya, aka gabatar da sallah ta Idi. Yau kuma gashi Allah ya dawo da mu ci gaba da sauraron karatu. Kullum mukan haɗuwa daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci na Juma'a na biyu cikin wannan gari na Fataskum, wanda ake karkashin jagorancin wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙa masa Allah ta'ala ya jikan shi da rahama, ya sa ya huta. Khalifarsa na farko bisa wannan aiki na addini a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna roƙa masa Allah ya kara masa nasara da taimako da kariya, shi da sauran mataimakansa baki ɗaya, ɓangaren gudanarwa da na agaji, mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da rasa. Muna roƙon Allah ya ƙara musu gudunmawa bisa wannan aiki da ake yi na daga alheri. Mu da muke sauraro muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da muke saurara. Allah ya sa wannan karatuttuka da muke sauraro su zama dalilin tsirarmu a duniya da kuma lahira gaba daya. Wanda ya saba gabatar da wannan karatu har Allah ya karɓi kwanan shi shine Dr. Kasim Alhaji Aishalla. Muna roƙon Allah ya ji kan shi da rahama, ya sa ya huta. Allah ya ɗaya wa zuriyarsa. Bayan haka muna addu'a musamman ga wanda Allah ya bashi dama ya gina wannan masallaci. Allah ya saka masa da alheri. Kullum mukan yi ibada ciki, mukan yi karatuttuka. Muna roƙa masa Allah ya ɗaya wannan aiki, Allah ya sanya masa a mizaninsa da lada. Inda yake bukata a kullum Allah ya bashi. Allah ya gina masa gida a gidan aljanna kamar yadda Allah ya alƙawari bisa harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, gabanin mu tafi hutu muna cikin suratu Yasin. Na yi tsammanin ko mun karkar surar aka ce sauran ayoyi. Za mu tashi aya ta 81 daidai. Muna roƙon Allah ya mana jagora. أوليس الذي خلق السماوات والأرض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
الله الرحمن الرحيم أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. ثم ختم السورة بما يكون جوابا عن الشبهات ويثبت الألوهية والرسالة والبعث فقال bayan ayoyi da suka gabata cikin wannan sura mai girman daraja tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 80. Bayan wannan khatama sura sai Allah ya karkare sura bima yakunu jawaban da abin da zai zama amsa an ashubuhat dangane da shubuhohi da kafirai da munafukai suke kawowa. Yuthbitu kuma Allah zai kada tabbatar da al-uluhiyya, cancantarsa da bauta shi kadai cewa shi ne abin bauta, ba wani abin da za a yi masa bauta da gaske wanda ya amsa sunan bauta sai shi Allah shi kadai. Wannan risalata kuma Allah ya kawo jawabin da yake tabbatar da manzancin nan da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaske ne, babu shakka a ciki. Wal ba'th da kuma tayarwa, cewa bayan an mutu za a tada mutane gaba ɗaya, dukkan halitta za a tada kuma za a yi sakamako. Dole wasu Allah zai musu baiwa da rahama a raka su gidan aljanna, musamman mutane da aljanu da ba dan su aka. Wasu kuma kaddara za ta afka musu, Allah ya saba ma cikin su, dole za su tafi wuta. Waɗannan abubuwa guda uku, tabbatar da cewa Allah shi ne abin bauta da kuma tabbatar da manzanci da kuma tabbatar da tayarwa bayan an mutu, su ne abubuwa guda uku masu muhimmanci wajen imani. Saboda haka fakala sai Allah ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, shin wanda ya halicci sammai da kasai bai zan ma idami ma duk da girman sammai da kasai din Allah ya halicce su. Yace to shi wanda ya halitta nan bai kasance bi qadirin yana da iko ba ala an yakhluqa mithlahum, bisa ya halicci kwatankwacin mu yan adam, ai al'insa ko al'inas, mutane fi sigari wajen kankanta. Idan har mun yarda cewa Allah shi ya halicci sammai guda bakwai, Allah shi ya halicci kasai guda bakwai, in mun yarda da haka sai Allah ya tambaya shin tunda yana da ikon halittar sammai da kasai, shin ba shi da ikon ya halicci karamin halitta kamar ɗan adam? Kaga yana da iko. Sai Allah ce bala, yana da iko, shi ne cikakken iko ne dangane da haka. Inda dama an yi tambayar da a wa sai laisa ya, kaga amsar shi ne bala kenan ko? Allah ya ce bala, ai huwa qadirun ala zalika, Allah yana da iko bisa halittar ɗan adam, bayan halittar sammai, bayan halittar kasai. Ajaba nafsahu, Allah ya ba mu kansa amsa. Allah ya yi tambaya kuma ya amsa da kanshi cewa shi mai iko ne, wa kuwa kuma shi alfallaku mai yawan halitta ne, yana da halittu mabambanta
masu yawan gaske saka halitta ka iya lissafawa ba, iya ma wanda idan ka gani kuma ka sani ba za ka iya lissafa halittun ubangiji ba. Shi ne Allah ya kasiru alkal, Allah mai yawan halitta ne, al'alimu kuma Allah mai cikakken ilimi ne da kulli shay'in da komai. Allah ya san komai zahiri da batini, sani kwacakwam da kuma sani ɗaiɗaiku. Allah cikakken masani. Sai Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ya ce inna ma, kuma abin sani. Allah ya ƙara biyo baya bisa ayar da ta gabata cewa shi Allah shi ne mai yawan halitta, al'alimu kuma cikakken masani. Saboda faɗin Allah da ya ce shi mai yawan halitta ne, kar mutum ya yi tsammani aiki ne irin na ɗan adam ko aiki irin na kamfani a ce an shagala yau ana abu kaza ko ana abu kaza ko can bangaren ana abu kaza can ana abu kaza, in an tashi sannan a zo a haɗa sannan a samu wani abu a ce an fito da wata ko wani abu sabo. Sai Allah yake nusar da mu da ya ce shi mai yawan halitta ne kuma mai cikakken ilimi, iliminsa da hanyar da yake bi wajen samar da halittu ya bambanta. Sai Allah yake gaya mana cewa ai inna ma abin sani amruhu, yadda al'amarin Allah yake shine sha'anuhu. Idan arada shay'an, in Allah yana nufin wani abu, yana so ya samar da wata halitta, ai khalqa shay'in, idan Allah ya yi nufin yin wata halitta, kawai abin da yake faɗi an ya kula lahu kun fayakunu, yana ce da abin kasance fayakunu sai abin ya kasance, shikenan an gama. In ya ce kun sai abin ya kasance, duk girmansa duk kankantarsa. Wannan shine lamarin Ubangiji wajen samar da abin da ya ga daman samarwa. Fahuwa sai ka ga abin ya kunu yana kasancewa. Idan an samar da na farko, in Allah yana nufin ilinsa sai ta biyo baya kamar halittar halittu, sai ga tun daga annabi Adamu da aka ce kun ya kasance, yake nan ga munan kuma muna ta kasancewa. Yau a aiki wani, gobe a aiki wani, haka duk sauran halittu. Fayakunu sai ta kasancewa. Wa fi qira'atin bin nasbi, wasu riwaya suna karanta fayakunu sai fayakuna da nasaba. In an karanta da nasaba aqfan ala yaqul, an yi hada ne bisa an yaqula, kaga yazo mansub, shi ma fayakuna sai zama mansub ne, ya zama ma'rufun bisa wancan. Ma karatun da muke karantawa a riwayar mu fayakunu sai ya kasance. Wannan shine tsarin Ubangiji wajen samar da halittu. Kaga yadda Allah ya bambanta wajen zatinsa, to haka wajen ayyukansa ma ya bambanta da sauran halittu. Haka duk abin da Allah ya yi da kansa, za ka ga yana da bambanci da abin da ba Allah ne ya yi ba. Bambancin kuma yana da tazara. Kaga duk abin da ba Allah ne ya yi ba, kamar misali wanda Allah ya kaddara yana da abun hawa, ko ba ka da abun hawa takalminka da kake takawa, kalmar da ya canza ba, saboda ba ƙiran Ubangiji ba ne.
haka ne ko mai keke ko mai mashin ko mai mota inda ta dan jima to bai san iya tayin da ya canza wani ma inji wani ma abu kaza haka ne to amma kafa ai kai wannan dan karamin ma ka kuke shekara 20 a duniya wani kuma ya fi 30 wani ya fi 40 wani 50 wani 60 amma kafan nan dai ita ce kirar ubangiji haka komai ba magana da canji sai dai jarraba ta ubangiji an samu rashin lafiya a yi jinya a wani amma yau a ce ne mutum an canja maka kafa kuma da aka yi canjin ya zama daidai irin yadda aka halicci kafar ai ba ta bai kuma ba za a yi ba saboda wannan kira ne na ubangiji a ga zai yi ba to balle kuma sauran abubuwan ko kokari da likitoci Allah ba su ilimi suke yi wani lokaci a ce an canja wani abu ya mutu a zuciya an yi dashe kaga ai su ma dashe suka ce ba asalin canji ne na asali ba me yasa suka ce dashe saboda na wani dan adam ne za a ɗauko shi ma kuma halittar ubangiji sai aka dasa shi ba kamar yadda ƙilan nan adam yake ba ko shi yasa Allah ta'ala dan ya sauƙaƙa mana fahimtar ƙudurarsa da ikonsa da iliminsa sai ce shi fa yawan halittar da yake yi ce shi mai yawan halitta ne kuma mai cikakken ilimi a wani wahala yake shafa wajen samar da abu in yana son samarwa sai ce kun kasance fayakunu sai abin kuma ya ta kasancewa haka tsarin ubangiji yake sai Allah ya ce fa subhanallazi bi yadihi wa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un Allah ya ce fa subhana sarki ya tabbata allazi ga wanda bi yadihi a hannunsa ke malakutu cikakken mulki na kulli shay'in komai cikakken mulki na komai a hannun Allah yake sarki ya tabbata a gare shi shi malakutu shine mulku shine malakutu mulku zidat alwawu wadda sai aka kara wawun da ta'un akan mulku sai aka ce malakutu kuma Allah ya haka ne lil mubalaga dan ya nuna ya kai makura mulkin nashi ya cika ya tumbasa shi yasa aka kara wawun da ta'un ana cewa mulku to ya aka ce malakutu dan ya kadaita shi ma'ana saboda aka ce mulki yana iya zama na ubangiji kuma yana iya zama wanda Allah ya dosana wa wani daga cikin bayansa duka sunansa mulku amma aka ce malakutu to babu mai wannan sifar sai Allah shi kadai shi kadai ya siffanta da wannan sifar amma da aka ce mulku kamar yadda muka ambata shi wanda aka bashi abin in a duniya ne sai a ce masa maliku ko mulku shine mulki mai mulkin kuma sai aka kira shi da cewa maliku da aka dan bashi wani abu na mulki a duniya in mallakan wani abu ne kuma kaga shi ma ya mulki ne naka amma shi ba a ce masa mulki dai a ce mallaka shi ma duka sai aka ciro daga cikin wannan kalmar shi kuma sai aka ce milk inda kasara kenan kaga memun inda damma aka ce mulku shine mulki na fawa da Allah yake ba wa mutane in kuma mallakan wani abu kai ko ka mallaki gida ko ka mallaki wata kadara da makamantansu tunda kai ne mai mulki a kanta amma shi ba za a ce masa mulku ba sai aka ce milku
mallakar wani. An fahimta ko shi ba mulku bane. Kuma kaga su ma mala'iku sai aka ciro sunan daga jikinsu shi baya aka ciro sunansa aka ce malaku ma la daga duka abu. Amma dan Allah ya nuna shi mulkinsa cikakken mulki ne ba irin na mutane ba, sai aka kara wawun da kafin a cikin wannan kalmar aka ce malakutu kulli shay'in, cikakken mulki na dukkanin wato abubuwa. Ai al-qudratu ala shay, cikakken iko ga dukkan komai na Allah ne. Wa ilayhi turja'una, kuma zuwa ga Allah ake mai da ku bayan kuma kowa zai koma zuwa ga Allah. Shine turadduna fil akhirah ba'da al-ba'th, za a mai da ku a lahira bayan an mayar muku da rayukan ku a cikin ku, an tada ku za a mai da ku zuwa ga Allah ya muku sakamako. Rawa Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi an Anas daga Anas dan Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala, Anas dan Malik yace lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce li kulli shay'in qalbun, kowane abu yana da zuciya, duk komai yana da zuciya. Wa qalbul qur'ani yasin, zuciyar alqur'ani ita ce suratu yasin. Haka Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Qala al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali ya ce li anna al-imana, saboda imani sihhatuhu, ingancin imani ga dan adam, al-i'tirafu bil hashar wan nashar, shine mutum ya yi itirafi, mutum ya yarda da cewa za a tayar da shi, an nashru kuma za a yi masa sakamako. Shine ingancin imani. Imani ya gama cika, ya gama kyautatuwa, mutum ya yarda da lahira, cewa akwai lahira kuma za a yi sakamako. Wa hadha al-ma'ana muqarrarun fiha, yace kuma wannan karantarwa ta cewa mutum ya yarda da Allah, ya yarda da manzo, ya yarda da tashin kiyama kuma akwai sakamako, yana nan tabbace fiha a cikin wannan sura bi ablaghi wajhin, da bayani mafi gamsarwa. Tun daga farkon surar har zuwa nan bayani ne gamsassu cewa akwai tashin kiyama, akwai kuma sakamako. Bi ablaghi wajhin, yani fa tashabahatil qalba, saboda haka ne ita wannan sura sai ta yi kama da zuciya, ta yi kama da zuciya. Alladhi bihi yasihul badan, wanda shi zuciya da shi ne jiki yake ingantuwa. Mutum baya zama nagari, mutumin kirki ingantacce, sai in zuciyarsa ta yi kyau. Saboda haka duk abin da ya shafi addini ma ba zai zama ya yi inganci ba sai da imani. Imani kuma ba zai cika ba sai mutum ya yi imani da ranar tashin alkiyama ko? Yana daga cikin imani da ranar tashin alkiyama kuma mutum ya yi imani akwai sakamako da ake yi mai kyau, da kuma sakamako na hukuma ga wanda bai bi Allah ba. Shine malam ya ce laisa fiha, babu abin da ke cikin wannan sura na karantarwa illa taqrirul usuli al-thalasa, sai tabbatar da waɗannan ginshiƙan abubuwa guda uku: al-wahdaniyya, kaɗaitakar Allah, wal risala, da tabbatar da manzanci, wal hashr, da kuma tayarwa bayan amma. Wa huwa al-qadaru alladhi yata'allaqu bil qalb, wannan shine wani kaso
wanda yake da alaka da zuciya. Saboda in mun duba a karantarwar addininmu na musulunci, duk abin da aka bukata cewa mu aikata, za ka ga kore aikin zuciya ne ko aikin gabbai. Aikin da aka ba wa zuciya galibi abin da ya shafi kyautata imani ne da inganta shi, sai a ce wannan aiki ne da zuciya. Sauran ayyuka kuma da suke tabbatar da musulunci, su gyara musulunci, sai a ce wannan aiki ne na gabbai. Shi ne malai ce idan muka duba da kyau tun daga farkon wannan sura ta Yasin har zuwa aya ta ƙarshe, laisa fiha illa taqrirul usul thalatha, babu abin da ke cikin wannan sura face tabbatar da waɗannan ginshiƙai guda uku na kaɗaitakar Allah, da tabbatar da manzanci ga biyayyen halitta, da kuma bayani cewa akwai tashin alkiyama. Wannan kuma shine aikin da aka dora wa zuciya. Wa amma alladhi bil lisan, amma duk aikin da ya shafi harshe, wa bil ardani ko kuma aikin da suka shafi gabbai, fa fi ghairi hadhihi sura, zaka samu duka Allah ya raba su a cikin sauran surori ne ba nan ba. Falamma kana fiha a'malul qalbi, kasancewar duk ayyukan da ya shafi zuciya Allah ya tattara a cikin wannan sura, la ghayr banda wani, sammaha qalban, shi yasa annabi ya ambaci cewa wannan sura ita ce zuciya ta alqur'ani. Wali hada, saboda haka ma annabi ya yi umarni bi qira'atiha cewa a rika karanta wannan sura ta Yasin inda al-muqtadir ga wanda ya zo gargara. Wanda ya zo gargara aka ga alamu na barin duniya sun tabbata gare shi, to a rika karanta masa suratu Yasin, sai a rika karanta masa hankali a nutse. Me yasa ake karantawa wanda ya zo mutuwa suratu Yasin? Yace li annahu fi dhalika alwaqti, saboda shi a daidai wannan lokaci duk bawan Allah da ya zo gargara, yakunu lisanu da'ifal quwwa, harshensa yana da rauni. Duk abin da za ka ce masa ce kaza, to za ka yana da wahalar faɗa, harshen ya yi rauni. Wal a'dha'u saqifa, dukkanin gabansa kuma sun zama ba su da aikin yi, ma'ana ba za su iya yin aiki ba. Harshe ba zai yi aiki ba, babu wata gabar da za ta iya yin aiki. Lakin alqalba, sai dai zuciyarsa kuma a daidai wannan lokaci bada aqbala ala Allah, ya fuskanci Allah da zuciyarsa. Zuciyar tana nan lafiyar ta kalau tana aiki, amma daga bai da harshe ba za su iya aiki ba. Wa yarjibu, kuma shi wanda ya zo gargara yanzu yana komawa ne an masiwa ko gabanin duk wanda ba Allah ba. Ya kau da kai, ya juya baya ga duk wanda ba Allah ba, yanzu ya fuskanci Allah shi kadai, kuma da iya zuciya kadai yake fuskantar Ubangiji a daidai wannan lokaci. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a rika karanta masa suratu Yasin, fa yuqra indahu, sai a rika karanta masa wannan sura, ma yazdadu bihi quwwatan fi qalbihi, abinda zai kara masa karfi a cikin zuciyarsa. Inda yanzu aikin da ya rage tsakaninsa da Ubangiji, zuciya ce lafiyar ta kalau take aiki. In ana karanta masa suratu Yasin, zuciyar kuma za ta kara samun karfin alaka tsakaninsa da Ubangijinsa, za ta ji a rika karanta masa.
wa yashtaddu yaqinuhu bil usuli al-thalatha, kuma in ana karanta masa wannan sura imaninsa da kadaitakar Allah za ta karu, imaninsa da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallama zai karu, imaninsa da tashin alkiyama zai karu. Shi yasa ake so a rika karanta masa. To anan abinda za mu fahimta shine wanda za a karanta masa surar kuma karatun ta yi masa amfani shine wanda in ana karanta surar ya san me ake faɗa. Kaga kenan akwai buƙatar mutum ya rika bibiyar surar, ko da aya ɗaɗɗaya ne mutum yana fahimtar abin da ayar farko take faɗa, aya ta biyu ne take faɗa har zuwa aya ta ƙarshe, tunda ayoyin 80 ne da kuma suratu yasin duka ayoyin za ka ga gajeru ne. In kana so ta yi ma amfani lokacin gargara, to kaddari kullum ɗauki aya ɗaya a ce za ka nemi fassarar, kuma fassarar tarjama ba wai fassara irin na manyan malamai da za a je sai an yi shafi 4 ko 3 ana fassara aya ɗaya ba irin wannan ba. Tarjama na kalmomi, aga akalla dai aya ɗaya ba mutumin da za a ce bai gane aya ɗaya ba ko ba zai iya ba yana da wahalar samun wanda za a karanta aya ɗaya a yi masa tarjamar da a ce ba zai iya rikewa ba yana da wahala. Don ka samu kwana 84 ka gama, ko kuma ɗauki kowace aya ma ka ba ta kwana 2, ba 80 ne da 3 ba, to in kai 83 sau 2 zai baka 166 ba. Ai ba mamaki kafin rabin shekara ka ga wannan fasara. Duk lokacin da aka zo ana karantawa sai ka kamar Hausa ake yi maka, kana jin me ake faɗa sai na ƙara ma imani. Lokacin da ko da kana da abin duniya yanzu ka sallama ba ka bukatar komai a ciki, ba ka bukatar dangi, ba ka bukatar kowa, zuciyarka ce kake so ta ƙara ƙarfi tsakaninka da Ubangiji. Sai ka samu wani bawan Allah wanda ya iya karatu sai ya zo ya zauna yana karantawa a hankali a gurinka, to zai na ƙara ma imani, zai ƙara ma ƙarfin imani wannan karatu. Shi yasa annabi ya ce a rika karantawa. To kaga duk waɗannan hadisai da bayanin malamai suna gwada mana cewa suratu yasin sura ce ta alheri, ba kamar yadda malaman zubu da bokaye suke fahimtar yasin ba. Su fahimtar su ta sha bamban da fahimtar annabi, ta sha bamban da fahimtar malamai magabata. Suratu yasin sura ce ta alheri, sura ce da take tabbatar da kadaitakar Allah cikin sunayensa da sifofinsa da kadaitakarsa da bauta. Sura ce da take tabbatar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi dan ya karantar da bayi. Sura ce da take karantar da mu yadda cewa bayan mun mutu za a tada mu, bayan an tada mu kuma za a yi mana sakamako na gidan aljanna ko gidan wuta. Allah ya tsare mu. Haka wannan zai ƙara ƙarfin imani ga mutane. Sai aka ɗauka ita surat yasin sura ce ta sharri, kuma sharrin ma sai ya zama bai kamata a ce ɗan adam yana irin wannan aikin ga ɗan adam ba. To idan galibi su da yake dama an riga an bar layin karantarwa ta musulunci, sai a zo a ce za a karanta dan wani yana gaba da kai ya mutu. In mutum yana gaba da kai
sai kai masa abin da ya zama sanadiyar mutuwarsa, to kai mai ribar ka, inda kai ma za ka mutu. Shi karantarwa ta musulunci da nassin alkur'ani, idan akwai rashin jituwa tsakaninka da wani, ai akwai abin da ya kawo rashin jituwa, to kai sai ka yi kokari ka gyara, shi ma ya zama mutumin kirki, ya zama abokin tafiyarka cikin rayuwa ta addini, abokin tafiyarka cikin rayuwa ta duniya. Haka Allah ya karantar da mu, kar ka yi masa mugunta ko da ya maka mugunta. To in akwai karantarwa ta addini, yau sai wani yana maka mugunta, sai kai kuma ka ce bari ka karanta masa, inda ba ana karanta wa wani mutu, sai ka ce bari ka karanta ya mutu, to kaga ai kai baka fi karantarwar musulunci, ko a ce ka karanta ya haukace, ko a ce ka karanta masa ya talauce, ko wata masifa ta same shi. Haka duka musulunci bai karantar da mu haka. Kaga kenan rashin fahimta addini ne ga waɗanda suke ganin man karanta wani zai mutu ko wata masifa za ta same shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa saboda alherin da yake cikin ta karantawa wanda zai bar duniya saboda ya ƙara samun guzuri. Allah ka sanya mu cikin masu samun guzuri gobe kiyama. Qala huwa al-Imam an-Nasafi, wannan bayani na karshe da muka karanta ɗaya daga cikin manyan malamai da ake ce masa Imam an-Nasafi, shi yayi wannan bayani dangane da ƙara fito da bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi cewa ita Yasin ita ce kalbu, zuciya ta Alƙur'ani. Allah ya kyautata mana zuciyoyinmu. To alhamdulillah, lura da yau Allah ya kaddara dawowar mu daga dogon hutu da muka yi na Ramadana, wanda mun sani cewa dama ana ajiye azumi, ana ajiye karatun ne ba dan hutu da sunan hutu ba, saboda wani aiki ne da aka tunkara. Alhamdulillah, yanzu kuma gashi mun dawo da sunan Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya daura ma akan abin da yake daidai. Muna da kalubale daban-daban, wanda cikin kalubalen mu duk abin da zamani ya zo mana da shi, cewa zamani ya zo da abu kaza, to yana da kyau mu yi kokari mu inganta wannan abin saboda mu ma mu zama cikin inganci. Wannan abubuwan da ake ɗauka na karatu ake yada a duniya, abin da muka lura da shi mu namu an yada ba shi da inganci, ba shi da inganci. Hoto ne za a ga hoton baya fita mai kyau, in karatu ne ma za ka ga baya fita mai kyau. Kuma su masu aikin namu gaba ɗaya ma mu ce a kungiyarce suna daga cikin nan gaba gaba don kwarewa a kan aiki. Ke wannan alhamdulillah, sai muka fahimci yanzu ina ne inda matsalar tamu take, ke rashin kayan aiki. Rashin kayan aiki ne. Duka in ka duba media da kuke cewa, za ka ga mu nan garin muna daga cikin waɗanda suke yawan yada abubuwa, amma na ji in ka buɗe za ka ji in minti 30 ne kawo minti 5 sai ka wale ka nemi wani kawai, saboda gaskiya mu namu baya fita, a shi rashin kayan aiki. To yana da kyau menene wa kusa suke cewa da mummunan rawa wani kin tashi, in ba za mu yi ba mu zauna irin na da kawai, ya mu zo mu yi karatu a masallaci mu, in ba za mu yi to mu yi kokari mu inganta. Kuma kamar yadda su masu aikin suke faɗa,
abinda ake cewa ihsa'iyat, kidaya da suka kawo rahoto suka ce kasar kaza ana mutane suna da mutane 100 ko 1000, kasar kaza suna da mutane 1000 masu bibiyan su suna fa'idantuwa da karatu da ake yi. In har haka ne kuma na Najeriya su suka fi yawa, ko har ma haka ko ce ko har sun ce ko China ne ko ina ne Allahu a'lam kasashen da ko bana, amma suna da yawa. Mu matsalar kayan kai yanzu wannan abin da kuka ba wa haram baki abin nan yana karatu yadda kai ma na ciki baka ji da kyau, to balle wanda za a dauka a karanta masa sai ka ji kamar ba ne karatun da yake yi ba. Shi muna da bukatar kayan kai, da akwai wani abin da ake ajiyewa wanda shi ya goya nan karfi ko to kaga ya mutu saboda an ce fi sabilillahi ma ba a taimakawa ake yi ba, to kaga su ma sun yi shiru su mana drama. Ka san duniya abin da yake da wahala dama shine a ce ka kawo yau, a ce ka kawo ko a ce ka kawo ji ba ce yana da wahala. Wani malami na hikima yana cewa shi saboda ya san matsalar yana cewa walau su ilan nasu turaba da aushaku idan ƙila hatu an yamallu wa yamna. Kaga mutane inda yanzu a samu yashi jiba guda ɗaya a zuba yashi, shi yana zaune kusa da yashi sai ka ce mai komo dan ba ne dan danko min yashi na sai ya danko sai ya mai koma, an jima ma ka ce danko ka mai komo ya mai koma, to in ka ci gaba ka ce mai ko zai ce ba zai bayar ba. Ya ce mutane haka suke, to balle kuma abu ana aljihunsa. Ya ce ƙasa wannan ka ce mai komin ya mai ko, in ka matsa masa zai ce ba zai mai ko ba. Haka mutane su. Muna tunatar da juna ya kamata mu inganta abubuwanmu saboda sakon da ake isarwa. Wasu zama suke yi musamman don su saurara su fahimta. Kuma annabi ya ce da an yi hadiyar Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. A samu mutum guda sanadiyar